sojar mutane. Mata. Nan ajiya. Yaushe ka shigo ban sani ba. Hakun dawo kenan. So jarrabta. Ina mu abota kallon fina-finan Hausa. Bahaushe na cewa so jigo halitta na dukkan ɗan adam. Shi isa kamfanin Rijiyar Lemo Entertainment suka shirya tsaf domin kawo muku shirin so jarrabta. Na yaba da aikin shi yasa na kira ku domin ƙara jaddada muku lalle ya zama dole duk inda hadis din ne yake a nemo shi. So jarrabta. Kai ka tafi ba dake duk san ko ka tafi tab dama in dai kana zuwa gun mai shayi babu abin da baka iya gani. Gaskiya bisa so nake za mu yi wata magana da ke. Kai mama sai. Shirin so jarabta shiri ne wanda ya kunshi tirka-tirka, cin amana, yaudara tare da zamba cikin aminci. Shirin so jarabta ne ya samu sahalewa tare da ba da umarni daga Abdul Jalal sarkin yakin Alinuhu, rubuta labari tare da tsara labari daga BH Gatan Waka, mataimakin mai ba da umarni Sani S. Baiti. So jarrabta.